Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnya saya video insyaallah. Video ini wadah zaka iya ja wazab da ya kare cikin sauki ba tare da ka sha wala ko ka goge shi ba. Zahiri zaka bi ka ja wazab idan ya kare ka jawo abin ka da kanka. Tahir zaka bi cikin sauki ka shiga ka jawo wazab dinka. Saboda akwai mutane da yawa wanda idan wazab kare ba su iya shiga su jawo shi ba. To zahiri zaka bi cikin sauki ka jawo wazab kowane irin wazab na kowane irin wazab na. Inda ba wazo na wancan ban wala amma inda wani wazab na ko ce kala ta to ya riga har zaka bi cikin sauki ka jawo shi insha Allah insha Allah har zaka bi ka jawo cikin sauki cikin wazo inda da ya lalace cikin shi zaka shiga ka jawo wazab ga har zaka bi idan ka shigo nan ga wannan wuri shi wannan na farko zaka danna idan ka danna haka to zai kika inda zaka jawo din wazo nan wurin downloading na in ka taba a shi kuna gani gani ya tafi zai baka wurin zaka jawo din wazab din kana jawo wazab din yana sabka zaka istali kunga wannan sai ka taba wannan blue zaka taba idan ka taba wannan blue shikenan ka jawo shi hayya ta farko kenan wannan blue zaka taba kana taba shi kenan ka jawo shi hayya ta farko kenan ga hayya ta bi wannan hayya ta bi kuma sai ka shigo wannan wuri na kasa ga shi kuna gani annan na kasa sima kiban ka zai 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 kaka na idan kaka na sai ka taba wannan bulu kana taba wannan bulu ya shi wannan bulu kun gani shi zaka taba ana alama abu gaskiya ne ga wannan alama abu ya ne zaka taba idan ka taba shi zai kaka inda zaka zai jawo zaka jawo zab cikin sauki ba tare ka saboda ako al'umma da yana ta sha wahala kaga wannan zaka taba bulu kana taba haka bulu shikenan sai kana taba na iya baka shikenan haka ka jawo wazab din haka yanzu yana da lauda sare fa daga rizan da aka gare ka in ka gare zo mai kwari dan da ya sauka eh ga Allah shi zaka shiga ka gano ka ga wazab din ka wanda ka jawo insha Allah in gane shi yana wannan shine wazab din wannan shine ga yana kuna ganin sama din shine yana kariya yana sauka sai ka istale shi kina sun ga ba tare da kawo ge wancan makoka ka shawa ta wahala insha Allah wannan ita haya mustaqi zan zaka ta wanda kuma cikin sauki insha Allah muna gode ayi share ayi subscribe da like insha Allah muna gode sai mun